a cikin wannan farmakin. Me ya faru ne? Ai bu ne huje baki gani ba. To ko dai da zo da kwashi. Ba zan iya lamuntar ganin kina wannan bashalele na. Ayya. Ni ma ba zan iya lamunta ganin asara ba. Zan turo a kwashi. Kun ga madam? Gani nan madam. Ina. Yanzu kuma me ya faru? Kwalba ce ta faɗi ta fashe yayi. Me haka kuma? Kamar wani yaro. Aha, kun ga nan. Samu abu ki kwashi. To madam.